Awa abokina mula ne fa ne kake kuka. Kawai ba abin da za ka iya min kawai ka je kawai. Awa shawara ne. Kai ba wata shawara kawai ka je kawai. Ba abin da za ka iya min kawai ka je kawai. Ka sani ko zan ma ne Ba abin da za ka kawai. zan ma taimake ka amma kana ga mun magana. Ya kama kan wani ce ma wanda za ka yi. Wayo Allah. Ba wani biyu. Na gama tara kuɗi na yi na je alsa na saura naira 50 kai. Ba wani magana biyu. Bito yanzu me kake nufi? Ba ai ba magana je Allah ya isa kawai.